Abuja, Abuja comedian, Abuja comedian, Abuja comedian, yaro mai idean. Ga wani sabo na baro, ga wata sabuwa na fido, ga wata sabuwa ta dosu. Abuja comedian, a sanna nake aiki na, a sanna nake aiki. Malam ya yi gurwa ya jefa guga. Ku ɗaliban malam wa za ku zaga. Rabon kuɗin gidan malam sai dai ya hanga. Dan shi yana sama can ya turi. Zan tona, hayya. Ashe wannan tarko ya kamo da nauyi. Ashe ba ni kaɗai ba ne. Abuja comedian, Abuja comedian.